mutane mai kariya domin Allah ya mana kariya daga muka bar mu sai da abun mu idan mun je can sai da abun mu idan mun wala sai da abun mu idan ka raina ba mu abun mu ko ka cinye mu jirgin mu in ka je can sai da abun ka malam wallahi babu ruwan mu ko ka ki mu dole ka bar mu dan har on ba dan sai dan haka on ba shande nayi bayani ko kaji ne in ka ce rabbe da gani ne ba na cewa ni fa gani ne in amurza za a gani ne na san ka san ya san kai